ba zai taba samu rauni ba. Wanda bai ga naɗin sarautar ka ba, jarman jamai ta jirgin fito, ku ce masa ko ina yanzu kan ba zai ga ado da kawa ba, in bai zo ya ga ɗan sadauki ba. Musa Adam muke nan, to jarma idan kana nan gishi ba zai taba samu rauni ba. Da kyauta ana hannun arziki, da baka tara komai ba. Amir, me kake yin haka? Ina motsa jini ne. Gwara ka tsaya ka yi karatu, ya fi maka, domin ka yi koyi da mutanen ƙarai masu kishin al'umma. Wani mutum ne kika sani ke da kyakkyawan hali haka? Haji Musa Adamu Jarman Jimeta baya goya marayu. Jarma ikon Allah, Jarma hali janan dutse. Jarma nasara na begenka da ita ka fara, kuma da ita za ka ƙare. Da Allah dai sa in sake ganin Jarma, ana ce ya siya min fotil guda 10. Ina! Jarma ya wuce wannan, ya gina asibitoci da makarantu, ya koya matasa sana'a daban-daban, sannan ya koya ma mata sana'ar mayuka da shampo da gyaran jiki, sannan yana zuwa ziyarar asibiti Alhamis da Juma'a, yana zuwa gidan marayu ranar Asabar. Da mu sa'a zo, da sai ya wakilce mu, sai ku ci gaba da addu'a. Allah ka kawo mana Jarma. Amin ya Allah. Musa Adam muke nan, to jarma idan kana nan gishi ba zai taba samu rauni ba. Wanda